Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana lafiya. Sunana Muhammad Isa Rawayau, kuma mamallakin cibiyar karantar da ko horaswa akan harkar kasuwancin yanar gizo na Disla Business School. Na haɗa wannan bidiyon ne don in gabatar da kaina wa mutanen da ke wannan gida mai albarka, kuma ina fatan insha Allahu akai-akai zan ringa posting videos wanda suke na ilmantarwa da duk abin da ya ta'allaka da harka ta yanar gizo. Fatan al'ummarmu ko mutanenmu za su ba da haɗin kai yadda ya kamata. Abu na farko da za mu fara yi insha Allahu cikin wannan satin shine gabatarwa akan darasin website design, kuma in Allah yadda za mu yi shi daki-daki ta yadda kowa zai fahimci abin da ake yi, kuma za mu yi da harshen da muka fi iyawa wato Hausa. Na gode. Wanda yake da sha'awa ko yake so ya bibiye mu zai iya bibiyan mu ta feji na wannan na Abu Amina. So shine feji na, kuma handle ɗina na wannan ba feji ba. A YouTube kuma akwai Salahu Rawayau Master Class wanda shi ma nawa ne. Amma dai a nan group insha Allahu za mu rinƙa kawo darasi akai-akai, wanda suke bibiyan mu za su bibiye ni ko za su yi following ɗina don su rinƙa ganin update na darasin mu insha Allahu ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon gabatarwa. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana lafiya. Sunana Muhammad Isa Rawayau.